mu fitila mu haskake kowa sannan mu ɗanɗana kuma zaki ne ya sai mu ba ko da ni kake masoya so ka ajin da kana ce ya zama kifi shi babu sonar fahimtar kice da sana so ki so da in Lafia, I flex. Wow. If your man is acting up, pointing in less, x2 minus x1 is x. Wow. If you like this ringback press, I have an artist friend, his name is Jay. He has a bigger mentor called Kwam. Nigeria to the light draw every time one. I love you guys, and this is like the last. Make some noise!